duk ba kusan wanda bai san da wannan matsala a ƙasar nan ba. In kun lura gaba ɗaya mun rikici. Masu ambatan Allah cikin mu kaɗan ne, masu mai da al'amari ga Allah kaɗan ne, masu sauraron wa'azukan da ake kaɗan ne, masu ƙoƙarin gyara gidansu kaɗan ne. In ka samu Sunusi irin majalisansa, in yana da majalisa ɗan, za ka ga ba abin da ake magana 2027. In ka je inda ake shan shayi 2027, makaranta wurin karatu 2027, wane ne kaza, kuma su shugabannin su suka rikita ƙasar. To wai shin wane ne yake ba da mulkin nan? Ku ji tsoron Allah, mu ba mu ce kada ku sanya hanyoyin da kuke ganin za ku yi zaɓe ba, a'a, amma a ji tsoron Allah, a riƙa sakin haƙƙin al'umma. Magana ta ƙarshe, jama'a ku rabu da maganar da ake cewa ƙasar nan an gama zaɓe. Na'am, na san me kuke tunani, na san me kuke ji, na san kun yi digging to the root, abinda aka shirya, abinda aka tsara, saboda ga sunan sun fito. Akwai ɗaya daga cikin su babban na kusa da shugaban ƙasa, kowa ya ji wannan ba koyayyen al'amari ba ne, shi yake gaya wa 'yan Najeriya cewa yana gaya wa 'yan Najeriya shi ya sani tun 2023 da aka yi zaɓe na Buhari ya tafi ɗin nan, to ana shiga ofis aka yi kulle-kullen rubuta sakamakon zaɓe wanda da shi za a yi amfani 2027 kawai a gaya wa mutane a duniya. Shi yasa kuka ga tun 2023 da aka yi zaɓe na Buhari ya tafi ɗin nan, to ana shiga ofis aka yi kulle-kullen rubuta sakamakon zaɓe wanda da shi za a yi amfani 2027 kawai a gaya wa mutane a duniya. Shi yasa kuka gwamnoni an dan ba su wani abun nan sai wuf sai mutum ya kauce sai ya koma can, in an ba shi dan wani abun tabawa sai ya koma can, in ya koma wani ne sai ya koma can. Wallahi tallahi wannan tsarin ba zai yi aiki ba in Allah ya yarda, dan al'amura suna hannun Allah ne. Al'amura suna hannun Allah ne. Cikin ku wasu za su mutu kafin zaben, bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Cikinku wasu za su yi rashin lafiya, su zama incapacitated. Ba wai ina nufin ko shugaban ƙasa ko a'a, duk wani stakeholder wanda yake da hannu cikin kuntatawa, cikin tabbatar da wannan abin yaudara ɗin. Alaga ta mala al'amarin Allah, hanyoyin kama bayi suna da yawa. Sannan mu kuma talakawa mu yi ta kanmu, mu koma wa Allah, mu samu yaƙini cewa al'amuranmu, rayuwarmu tana hannun Allah. Kada wani shirin mai shiri ya ba mu tsoro, kada wani dukiyar mai dukiya ya ba mu tsoro. Abinda Allah yake nema wurinmu ya taimake mu, imani da aikin kwarai da tawakkali da yaƙini cewa la haula wala quwwata. Amma wannan karairayi da wasu mu suke yi, muna addu'a ko su mata da aka sace 'yan uwa a Kayama, Kwara State. Yau watan su 6, akramakallahu, matan aure 'yan mata 176, watan su 6 hannun waɗannan azzaliman, an yi watsi da su. To kwanan nan 'yan ta'adda suka fitar da bayani, idan ba a zo an biya abin da suka ce ba, za su zaɓe kyawawa, haka suka da beautiful ones, za su zaɓe su. ɗan ta'adda ba za su aure su za su aure su, wai su aure su, sauran da suka rage kuma su kashe su. Watan su 6
amma kalli yaran nan na orire ne ko oriri ne ko meye ne ba ma ya ko bakin ciki kwanan su 56 aka kubutar da su daga hannun yan ta'adda wannan watan su 6 ba a ma maganar su a ƙasar kai kuma kana nan kana hauka baka san naka ba saboda musibar ta zo kanka ba saboda an baka dan wani token amount cikin change Allah ka za'a mana mafi alkhairi Allah ka shiryar da mu saboda haka jama'a yaqini da mai da al'amari zuwa ga Allah insha Allah za mu samu mafita cikin al'amura baki daya Allah ka iya mana alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun ayyuhal mustami'una al-kiram istayqinu bi anna Allah tabaaraka wa ta'ala yansurukum wa yatawalla amrakum ويخرجكم من الظلمات إلى النور ويجعل لكم بعد عسر يسرا إن شاء الله Allah ka za'a mana mafi alkhairi Allah ka shiryar da mu saboda haka jama'a yaqini da mai da al'amari zuwa ga Allah insha Allah za mu samu mafita cikin al'amura baki daya Allah ka iya mana